Wannan ke kasance ba da baki ko daya. Insha Allah. A ga mai shagon ya dawo zai ji daɗi. Ko ya ƙari? Ya ƙari? Ya ɗauka da ruwa. Ya ɗauka. Haushi na yi. Wanda ka a yazo na. Baka da ke. Haka ce? Raki da Ya zo zan tafi. Ko nawa ka ce ya baka ne ko nawa ne? Yadda ka ce mai kawo kaza ɗin. wani ce ban da girgi bayan tafiya na. Ni bai sani ba. Ba na sadakar da ba lada.